wani tambarin soja General CG Musa Zaki. Basuta soja. Ga wani tambarin soja General CG Musa Zaki. Basuta soja. Basuta. Yara ku ban kiɗa yau ga mu alayi zamu gidan soja General CG Musa Zaki ko mu ce mishi in garba. Chief of Defense Staff na ƙasa CDS ka zama gogarma. A baba uban maza ka take tsakira ba wani mai cimma. General CG Musa aikin ka yana kyau sakon al'umma. Ce ku gudu ku zo ku ba mu da ce zalin kima. Kai mai raini na ce maka kar da ka ja da gogarma. Soja General Christopher ta bukatan al'umma. Mai hore rago tsinin mashi kake kunji da gwandalma. Can sabo ga tilan sara maka dan maka mai buma. Shugaban rukunin sojojin Najeriya masu ceton al'umma. Operation lafiya dole da ka rike in ta'adda sun koma. Maiduguri a can ana ba da labarin ka wuta a cikin soja. Multinational Joint Task Force na Lagos nan ma an san ka. Operation haɗin kai in ka fito a tsakiyar asiri sun soja. 81 Division General CG Musa ainihin ma. Commanding Officer 73 Ibata Haliyamma. Baba wuta zaki baka san ba. Al'ummar kasa sun ce ayi ma godiya. Al'ummar Najeriya suna godiya. Wani sojojin Najeriya suna godiya. Zaben Mahmud Abubakar jaruman Abagwa Dadijo. Ba su wuta soja, ba su wuta. Ba su wuta soja, ba su wuta. Ka take maza General CG Musa. Ga wani tambaran soja General CG Musa Zaki. Chief of Defense Staff na ƙasa al'umma sun yaba aikinka. Rukunin sojojin Najeriya CDS sun ce mun gode. Kara ya maza da ƙwarin gwiwa don sarki aiki da zuwanka CDS. Rukunin soji sun baraki a gidan soja. Kowa ya ji sunanka sai ya burge. Chief of Defense Staff na ƙasa al'umma sun yaba jan zaki. Rukunin sojojin Najeriya CDS sun ce mun gode. Ga wani tambaran soja General CG Musa Zaki. Chief of Defense Staff na ƙasa al'umma sun yaba aikinka. Rukunin sojojin Najeriya CDS sun ce mun gode. Sojan ka suke mai bunka a baya ya darajan aiki. Ko da ta gaba hasken ka yana nan tamkar lantarki. Dai jan kunne kun masu hari ya ku bari ga saki. General CG Musa Zaki baka san wasa ba baki. Ka ci uban maza kananan tsagira wannan daidai ne. Ga wani tambaran soja General CG Musa Zaki. Chief of Defense Staff na ƙasa al'umma sun yaba aikinka. Rukunin sojojin Najeriya CDS sun ce mun gode. Soja abun alfaharin al'ummar ƙasa ta. CDS mun gani da zuwan ka cire tuta. Rukunin sojin ƙasa sun ce baba ka yi bajinta. An kula da hakkin sojoji daga masu mugunta. General CG Musa da har yau hukunce mun gode. Ga wani tambaran soja General CG Musa Zaki. Chief of Defense Staff na ƙasa al'umma sun yaba aikinka. Rukunin sojojin Najeriya CDS sun ce mun gode. Soja abun alfaharin al'ummar ƙasa ta. Soja. CDS mun gani da zuwan ka cire tuta. Soja. Rukunin sojin ƙasa sun ce baba ka yi bajinta. Soja. An kula da hakkin sojoji daga masu mugunta. Soja. General CG Musa da har yau hukunce mun gode. Ga wani tambaran soja General CG Musa Zaki. Chief of Defense Staff na ƙasa al'umma sun yaba aikinka. Rukunin sojojin Najeriya CDS sun ce mun gode. Shugaban ƙasa na CDS na yabon aikinka. Soja. Daga farko an yi amma a yanzu ba babu kamar ka. Soja. Da zuwanka ƙananan sojoji suka ce san barka. Soja. Aikinka na gaskiya ga amana an shaide ka. Soja. General Christopher Musa Allah shi da ɗaukaka. Ga wani tambaran soja General CG Musa Zaki. Chief of Defense Staff na ƙasa al'umma sun yaba aikinka. Rukunin sojojin Najeriya CDS sun ce mun gode. Baba wuta soja baka san tsoro ba. Baba da ka fito soja baka san marhi ba. Dole su ja da baya tsake rago ba su so ba. General CG Musa CDS ko ba a so ba. Dole a tsara ma aikin da kake yan kasa duka mun gode. Ga wani tambaran soja General CG Musa Zaki. Chief of Defense Staff na ƙasa al'umma sun yaba aikinka. Rukunin sojojin Najeriya CDS sun ce mun gode. Al'ummar Maiduguri baba na ji suna ta yabawa.
operation lafiya dole sun ce kai ka tsayawa, ka taka rawar gani yan ta'adda suka yi tserewa. Operation haɗin kai da zuwanka ake tafawa. General CD Musa Allah shi da ɗaukaka. Ga wani tambarin soja General CG Musa Zaki, Chief of Defense Staff na ƙasa al'umma sun yaba aikinka. Rukunin sojojin Najeriya CDS sun ce mun gode. Bakin iyakar ƙasa na lecture can ka yi aiki. Soja, Multinational Joint Task Force tsagera sun sha mamaki. soja, Daga da'o shugaban ƙasa ya daɗa maka baki. soja, Ka ba su wuta, yan ta'adda sun karɓi wuta. soja. General CG Musa baka san tsoro ba. Ga wani tambarin soja General CG Musa Zaki, Chief of Defense Staff na ƙasa al'umma sun yaba aikinka. Rukunin sojojin Najeriya CDS sun ce mun gode. General CG Musa Allah shi da dama ɗaukaka. Ya tsare ka da shirin makiya na waje da cikin daka. Sabon Mahmud Abubakar jaruman abagwa da Dijo. Ga wani tambarin soja General CG Musa Zaki, Chief of Defense Staff na ƙasa al'umma sun yaba aikinka. Rukunin sojojin Najeriya CDS sun ce mun gode. Ga wani tambarin soja General CG Musa Zaki. Basuta soja, Ga wani tambarin soja General CG Musa Zaki. basuta soja, basuta. Da yara ku ban kiɗa yau ga mu a layi za mu gidan soja General CG Musa Zaki ko mu ce mushi in garama. Chief of Defense Staff na ƙasa CDS ka zama gogarma. A baba uban maza ka take tsagera ba wani mai jimma. General CG Musa aikin ka yana kyau sakon al'umma. Ce ku gudu ku gudu Soja, basuta. zalin kima. Kai mai rai na ce maka kar da ka ja da gogarma. Soja General Christopher tawaga dan al'umma. Mai hore rago tsinin mashi kake kundi da gwandalma. Can sabo ga tilan sara maka dan muka mai buma. Shugaban rukunin sojojin Najeriya masu ceton al'umma. Operation lafiya dole da ka rike yan ta'adda sun koma. Maiduguri a can ana ba da labarin ga wuta kake soja. Multinational Joint Task Force na lecture nan ma an san ka. Operation haɗin kai in ka fito a tsake da asiri sun koma. Kake wani mission General CG Musa ainihin ma. Commanding officer sabon digiri wata himma. Ga baba wuta zaki baka san tsoro ba. Al'ummar kasa sun ce a yi ma godiya. Soja, Al'ummar Najeriya suna godiya. soja, Wani sojojin Najeriya sun